Aṣíwájú mi lè dùn, àwa ọlọ́dẹ dààmú. Aṣíwájú mi ṣe ọlọ́dẹ. Ba za mu hana kowa abin da yake so ba. Da kake wannan magana gwamnan Enugu Peter Mba To ya gama shirin ficewa daga jam'iyyar PDP zuwa APC, an ce an gama tattaunawa ciniki ya fada. ya taimaki talakawansa, ya taimaki masu kaunarsa na garinsu, ya taimaki siyasarsa. Ai daman na ya gaya maka cewa yanzu siyasa dabara ake ba siyasa aƙida ba. Wato Enugu ma kun leka kun nuna mai dodon gona. Ko jiya mun karɓi sanata guda a daga can ko? Ina jin da makanta kuka daga musu za ku kaɗo su ƙasa. Kaga wallahi wanda baka zata mu ma yana kan hanyar APC. Me yasa muke gaya mutane gaskiya cewa ku daina jira, ku raya jama'ar ku raya siyasar ku raya tafiyar ku. APC za a Najeriya. Amma kowa ga sunan da kunnen kashi mutum sai ya zauna ya dinga jira ai shi ne an ce kaza kaga siyasa a Najeriya sai dai a jira wani lokacin ta wannan karnin ne sai Tinubu Najeriya sai Tinubu. Na jigar ba ka shiga cikin talakawa, kana cikin manya ne ake baka irin wannan labari. Ni ne ko nake shiga cikin talakawa, ni fa dangi na gaba ɗaya talakawa ne. Kuma ka dinga gaya ba na shiga cikin talakawa ba talakawa miki suke gaya min sun gode. Alhaji Garba masana bugun kasa ma sun ce gaskiya APC tana cikin hadari, zai yi ya 'yan Najeriya su ƙara raka ta. Sun gano hadarin da take ciki. Sun kallo. Ai tunda sun gano an ci nasara kenan za a yi maganin matsalar. Na ce a gaya ma kwanatin da kai na wani kai ɗaki ya danne gurguwa. Ba komai ita gurguwar ta Allah ce mai kafa ma na Allah ne. Aljanna ce kawai a bakwaɗayi a ban nema, ba mutuwa ce haɗari ba, zuwa aljanna ne abin so. Ai ka gani wannan labari da ka zo kana yi, wasu masana sun gano masu cewa ai ruwa da cewa a fasa ruwa ga sunan muna nan da su muna kallon su. Amma ai zantuka irin wannan ba su hanawa ba su sawa. Saboda haka duk wani masoyin ka kanka sa narka kuɗin sa a wannan jam'iyya. Waye ne mata daman kuɗi ake kawo a cikin jam'iyya a zuba? To ai an ce da kuɗi kuke tinkawo. Kaga wannan sai dai ka gaya masu jam'iyyancin masu son su mulki Najeriya. Kwace gwari ba hannun kuturu ba wuya ba sai an taru. A Najeriya APC za a yi, saboda ita ake yi, ita ce ta zo da adalci. Garba Kore ya ce wajen cire kankare daga hannu sai an jure ake iya ture matsala. Sannan a dubi yatsa a huda a saki a zogi da magagi su ne magani a ƙarshe. Yana mai cewa tsarin shugaba Tinubu tun ana tari da yin atishawa a wannan ƙasa. Yanzu an koma gyaran murya, ƙasa ta fara sanyi tuwo ta ko'ina. Abin da yake nufi Kabiru, ko ran mun yi magana da kai na ce ba mu taɓa yin shugaban ƙasa mai rarrashin mutanen Najeriya irin wannan bawan Allah Tinubu ba. Yana ƙarin bayani ne akan cewa duk ɗan Najeriya da yake jin raɗaɗi da wani tsanani na rayuwa, musamman wasu manoma da ake zigawa da masu auna abinci su ɓoye. Ya ce kowanne mutum ya yi haƙuri, gyara aka zo yi, in an zo gyaran targaɗe kwa Kabiru sai an yi haƙuri da gyara. Shugaban ƙasa irin wannan daɗe ya zame ba mu samu irinsa ba wallahi Kabiru. Idan ka ji yaro an kai shi allura yana gunji, to wataƙila mai alluran ne bai iya ba, ya mai da zafi. Ko bai iya ba ta shiga za ta yi mar magani. Ko bai iya ba ta shiga za ta yi mar magani. Ita allura an kaji ta an samu saɓani gwani ma ana samun saɓani a samu matsala da shi. Duk wanda aka zo gyara shi duk girmansa ku rinrike shi Kabiru. Haka Alhaji Garba ku dai ina jin gyaran naku babu ƙwarewa. To ko ba ƙwarewa ai da koyo aka zama gwani ko? Ka ɗauka zancen da ka faɗa haka ne. Wannan zancen kana so ka mai da shi wani iri ne. Amma shi shugaban ƙasa ya gaya wa 'yan Najeriya kowa ya yi haƙuri inda ake so a je an kusa zuwa. Ai ƙasa ce ta zama wata iri, tsaro ya lalace, matsalolin rayuwa ga su nan. Maganan nan da nake da kai yau, abinda aka turo taki arewa yanzu, tirela 3,000 aka ce a loro kaya. Shi ake kawo gudunmawa bacin gari ta ne ya tashi. Ba Allah ka saurara Kabiru, wallahi an ɗauko taki an shigo da shi arewa, kuma odar takin nan aka yi aka ce a kawo shi. Kuma ni ina gaya maka, in mutane na faɗa ma sun ga ba haka bane su zuba ido za su ga abin da kasuwa za ta yi nan da sati 3. Kowa ya zuba ido ya gani. Ni kwarai kuwa, amma ina so in gaya ma shugaban ƙasar da zamu ce wayo ice ku saurara menene ya saurare mu, wallahi shi da shugaban ƙasa. Cikin shekara 4 kun lashe 2, kun doke ta ukun kusan murƙushe ta, har yanzu abubuwa suna nan da yau. Gashi ko talaka yana tsalle yana dara ba yunwa, Allah ya kawo abinci, kaga Kabiru. Ai wannan manoma arewa kuka karya Alhaji Garba. Ai ta yi magana Kabiru, nasarar da muke so mu samu yanzu a Najeriya guda ɗaya ta rage mana mu tabbatar da tsaro. Wallahi ita ta rage mana mu tabbatar da tsaro. Kuma su Malam Nuru Bada suna nan, suna iya ƙarfin su. Christopher Musa bai zauna ba. Ministocinmu guda 2 kowanne ka buɗe waya, Channel TV za ka ga aikin da suke gasa nan ba wanda ya zauna. Mu abin da muke kallo masu addu'a su ci gaba da addu'a. Amma wannan lamarin na Najeriya in Allah ya yarda addu'ar na zaune da na kafe da matan da mazanmu wanda suke fuskantar bakin ciki kala-kala Allah yana kallon su yana karɓar addu'ar su. Kwace gwari ba hannun kuturu ba wuya ba sai an taru. A Najeriya APC za a yi, saboda ita ake yi, ita ce ta zo da adalci.
ba za mu hana kowa abin da yake so ba. Da kake wannan magana gwamnan Enugu Peter Mba ya gama shirin ficewa daga jam'iyyar PDP zuwa APC, an ce an gama tattaunawa ciniki ya fada. Ya taimaki talakawansa, ya taimaki masu kaunarsa na garinsu, ya taimaki siyasarsa. Ai daman na ya gaya maka cewa yanzu siyasa dabara ake ba siyasa aƙida ba. Wato Enugu ma kun leƙa kun nuna mai dodon gona. Ko jiya mun karɓi sanata guda aya daga can ko? Ina jin dai makanta kuka ɗaga musu za ku kaɗo su ƙasa. Kaga wallahi wanda baka zata mu ma yana kan hanyar APC. Me yasa muke gaya mutane gaskiya cewa ku daina jira, ku raya jama'ar ku raya siyasar ku raya tafiyar ku. APC za a Najeriya. Amma kowa ga sanin da kunnen kashi mutum sai ya zauna ya dinga jira ai shi an ce kaza kaga siyasa a Najeriya sai dai a jira wani lokacin ta wannan karnin ne sai Tinubu Najeriya sai Tinubu. Alhaji Garba baka shiga cikin talakawa, kana cikin manya ne ake baka irin wannan labari. Ni ne ko nake shiga cikin talakawa, ni fa dangi na gaba ɗaya talakawa ne. Kuma ka dinga gayan bana shiga cikin talakawa ba talakawa miki suke gaya min sun gode. To ai kalmomin da ake faɗi a gari da wanda kake faɗi ya sha bamban. To ai wayewa kala-kala ce. Wani tun da aka halice da hasada yake arziki. Da ita zai rayu, to kuma ni ina so in gaya maka Kabiru. Na tabbatar maka da cewa ni na san matsalar da aka shiga a baya ta bangaren abinci. Kuma na gaya maka kowa ne a Najeriya ka tambaye shi inda dan arewa ne dan siyasa. Salamar da ake yi da shi da yanzu ana yi, amsa shi ne ba a yi. Mu ne fa yanzu muka yi damuna, babu bazara, babu marka babu kaka, komai tafiya yake a hankali ga albasa nan a titi ma yake je ka tada ita kaɗi ba Allah ka abinci ga hinan sadaka. Burin ku ya cika, an sai takin ku da tsada an shuka yanzu ana dabbawa shi kenan sai ku dariya. Yadda aka sai komai araha sai an sai taki araha, aka sai abincin ma araha bare takin, ni na fi so ka dinga taya na addu'a. Alhaji Garba inda gaske kuke dan Allah ku balla mana fetur. Ai ba mu ne masu yi ba. Allah ne yake yi kuma Allah ne yake ba da dama ga mai kyakkyawar zuciya shugaba mai adalci Allah sai ya taimake shi sai wa mutane adalci. Amma wannan tsarin naku irin yaron nan ne fa ya yadda a je gidan su wancan a zane bangon gidan da gawayi amma an je gidan sai ce bai yadda ba. To yanzu maganar da kake kana so kar gwamnan PDP ya shigo? A'a wai maganar fetur da na ce a balla ka ce ba kuke da shi ba. Gwamna a'a ni ina ai da ni nake magana da kai muke magana a rage kuɗin fetur ko? Ai na sha yin magana ina kira a rage kuɗin fetur. Ai yana jin mu shugaban mai. To ka gaya wa 'yan Najeriya in ba a rage ba kawai su balla ku su kawo wanda bai iya. To ai ga fili ga doki in ka kawo da Tinubu ma wani za ka kawo Allah sa ka kawo wanda ya kai shi. Ni ai ban taba cewa da mutanen Najeriya dole su ya sun zaɓi Tinubu ba amma shawara nake bayarwa. Ga dai abin da Tinubu yake yi, ga abin da na baya ya yi, ga abin da na jiya ya yi, masu karɓar Najeriya kuma kowa an san shi a garin su so yake kwace mulki daga hannun Tinubu, masu kwatan mulkin an san halin su an san halin Tinubu, ga fili ga doki. Ai ba ruwan Garba Kore. Ni abin da nake faɗa in dai ɗan Najeriya mai shirin ya kwaci kansa ne ba ƙarya za a yi mar a duniya a hauduro a dinga Tinubu ya kasa ba. A zo a kwatanta abin da Tinubu ya yi. Kai a garinku me kai wanda za a kafa tarihi na taimakon al'umma wajen gina hanya, wajen samar da ruwa, wajen samar da makarantu, wajen samar da abubuwan da suka kamata asibitoci da lafiya da jin kai da empowerment na mutane ga fili ga doki. Tinubu ya zo da rangwamen masara ku kuna zagin sa kun ce ya karya manoma ko ku zo ku raya manoma. Mu ba mu ce a hana ba, mu ba mu kaga mutum yake so yi ga fili ga doki na abu mu hana ba. Alhaji Garba masana bugun kasa ma sun ce gaskiya APC tana cikin hadari zai yi ya 'yan Najeriya su ƙara raka ta. Sun gano hadarin da suke ciki? Sun kallo. Ai tun da sun gano an ci nasara kenan za a yi maganin matsalar. Na ce a gaya ma kwanatin da kai na wani kai ɗaki ya danne gurguwa. Ba komai ita gurguwar ta Allah ce mai kafa ma na Allah ne. Aljanna ce kawai a bakwaɗayi a ban nema ba mutuwa ce haɗari ba zuwa aljanna ne abin so. Ai ka gani wannan labari da ka zo kana yi wasu masana sun gano masu cewa ai ruwa da cewa a fasa ruwa ga sunan muna nan da su muna kallon su amma ai zantuka irin wannan ba su hanawa ba su sawa. Saboda haka duk wani masoyin ka kanka sa narka kuɗin sa a wannan jam'iyya. Waye ne mutum daman kuɗi ake kawo a cikin jam'iyya a zuba? To ai an ce da kuɗi kuke tinkawo. Kaga wannan sai dai ka gaya masu jam'iyyan can masu son su mulki Najeriya su ɓoye kuɗinsu. Su za ka tausayawa. Amma Tinubu babu abin da zai samu Tinubu zai ci Najeriya da ikon Allah. Jam'iyyar ADC ta gargaɗi ta ce 'ya'yan jam'iyyar ta da Allah a shigo kawai a daina raba kafa. Ta zai da to me suka gani ma tukunna raba kafa ai sai an zo zaɓe. Ai sai an zo zaɓe ka tambaye su duk ɗan ADC a Najeriya zuwa yake taimakonsa. Ɗan ADC nan sun ki taimakon kaga. Ai su ma da suna siyasa sannan suna PDP ai suna taimakon mutane Kabiru. Ai yanzu an gaya musu ADC ba za ta ci zaɓe ba sai dai su je gari su taro ta faɗa akan kuɗin mota.
wani ka rike mana kuɗin mota wani ka rike mana kuɗin tuta ga nan da kowa suke yi an fara a Kaduna to ai kaga inda hankali jam'iyyar da mutane suke son su mulki Najeriya a cikin ta suka daina bada kuɗin su an kai magana ya su ce a jira zaɓe a jira lokacin zaɓe to wa zai bi ku waye zai yi ku talaka ba zai zauna ba talaka kuma ba zai yi ba duk abin da kuke yi talaka ya gane Najeriya sai Tinubu wannan shiriri tabban za kuke yi kaga Kabiru Baba Ganduje ya ce baya jin haushin shugaba Tinubu kan saukarsa a shugabancin jam'iyyar APC ai shi Ganduje bai san wannan ba bai san wani gaba ba me Tinubu ya masa abin da Ganduje yake gaya mana mu masoyansa ku zaɓi Tinubu ku tallata Tinubu kuma ya gaya wa duniya Ganduje ya fito ya gaya duniya yana nan akan bakansa na tallan Tinubu da nema Tinubu ƙwaya mun yi maganganun da kai a ba Alhaji Garba anya kana cikin jirgi a je a cire fuffuken lokacin da kun kusa sauka kuma sannan a gaya ma akwai soyayya al'amari ne na Allah mu ba za mu da ikon Allah ba da Allah ya bashi me muka yi wa Allah ya bashi Allah ya fi kowa son Ganduje a duniya mu da hankalinmu idan ka hana Ganduje wani abu ba za ka hana shi wani abu ba kun manta baban nan ba fulatani ne za ku haɗu ne ranar shaɗi na faɗa maka Ganduje ya gama shaɗi ya yi da mutum 1000 kuma ya rama sun rama ya yi gwamnan Kano ya kuma gwamnan Kano Allah ya taimake shi ya zama shugaban jam'iyya na ƙasa ba za ka goge wannan tarihin ba Ganduje ai ya ce shi ina nan sannan kuma ya ce kofarsa tana buɗe ga masu shigowa jam'iyyar APC ga ta nan a buɗe take kowa ya shigo amma ya ce banda munafiki da barawo ayi to ai wannan kalma yayi sako ya kai wani guri ai baya son a zo ana cewa ina hulata ina wayata ka san dai kowa a ƙasar nan ya san aka taru a taro wani sa'in wani sai ya gwada dan halinsa mugun halinsa ko ka zo ka ubi ana ina hulata ina wayata yace to kar ka zo mana da wannan mugun hali mai girma sanata yayi goma ta arziki kaji an tura yara ɗalibai makaranta ko an tura ɗalibai na Kano ta tsakiya Kano ta kudu mutane 1000 a jami'ar Dutsen ma to ai ba ya fara ba kuma gobe zai daina ba yana yi yana kuma yi aikinsa ne na alkhairi in ya yi mu faɗa gashi nan muna gani mu kuma mun gaya mutanen Kano duk wanda ya taimake ku gode masa ba ma mutumin Kano ba duk mutanen duniyan nan ku dinga girmama wanda ya kyautata muku abin da shi kansa Barau sanata yayi na gudunmuwar empowerment din karatun nan shine na kusan 12 da yayi a Najeriya to ai al'amari ne wanda halin mutum jarinsa duk irin abin da mutum ya zo ya yi na alkhairi mu masu gani ne masu faɗa ne muna godiya ta musamman ga shi mai girma sanata ku kuma wannan yara ku kula da karatunku kar a waye gari ku je ku yi abin da Ganduje yake wa mutane faɗa a ji ku kun haura can ba naku bane karatu kuka tafi mai girma shugaba sanata ya ba ku gudunma ku je ku yi karatunku wannan shine godiyar da za mu yi ta musamman wato kai ruwa ne kowa naka ne musamman wanda in shirga alkhairi yake kan alkhairi yanzu da muke magana Tinubu ganin mu yake ni da kai a kai dai akwai Allah cikin makarantarsa gashi nan jami'an tsaro ko jiya da muka yi magana da kai abin da aka yi wa jami'an tsaro masu gaddama aka wajen guda 120 ne suka bakunci lahira mu abin da muke kallo amma dai an ce a takarda ne ba a fili aka gansu ba to ai ko kudin Najeriya da ake cewa an kashe a takarda suke kawo maka shi aka yi buhu ka gani a wannan kana ganin lamba a rubuce ka ga lamba a rubucen ka daina wannan magana na sha gaya maka Kabiru a same ka a kyakkyawan niyya a same ka a kyakkyawan fata lokacin da aka zo aka ce za a kafa tarayyar makanta gaba daya ai da kobo 100 aka haɗa aka zo aka yi abin da aka yi kudu da arewa ko ba haka bane to bane da sakon ka a ƙarshe saboda lokaci to muna ƙara godiya ga jami'an tsaro aikin ku yana kyau a ƙara matsawa a ƙara dagewa a ƙara yunkurawa a kauda ta'addanci a gyara ƙasa abin da ya rage wa Najeriya a mulkin Tinubu tabbatar da tsaro kuma ana kan hanya da ikon Allah shugabanninmu na tsaro su Malam Nuhu ba da za su samu nasara abin da suka sa a gaba Aṣíwájú mi yege, àwa ọlọ́dẹ dààmú. Aṣíwájú mi ṣe, ọlọ́dẹ